a duk time da ake neman kukuta daga azabar Allah subhanahu wataala ababe biyu na da muhimmanci. Na farko a rayuwar manzon sallallahu alaihi wasallam shine zama tare da shi, in baya raye shine karanta hadisansa. Wannan yana tunkuda fushin Allah subhanahu wataala, yana kuma hana Allah ta'ala ya azabtar da mutane a duniya ko da sun yi laifin azaba, matukar suna zama suna karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko. Duk time da ake bukatar tunkuda fushin Allah da azaba, to mu yawaita karanta hadisan fiyayyen halitta, tunda ba mu ci ribar zama da shi a bayyane a raye ba, to yanzu hadisansa su ne shi din. Wannan shine na farko. Mutumin maganar dattijon arziki marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Jumi rahmatullahi alaihi yace karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. A karanta hadisi ai aiki da shi, wallahi shine zaman lafiya ga musulmi. Sai abu na biyu, yawan istighfari. Wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. Waɗannan ababe guda biyu duk inda sabon Allah yayi yawa, wallahi mu rike su. Na farko mu yawaita karanta hadisi muna aiki da shi, na biyu mu yawaita istighfari zuwa ga Allah. Su ne ababe biyu da ke tunkuɗa fushin Allah subhanahu wata'ala a duniya. Akwai bala'i da yawa da duniya ta shiga ciki, ga waɗanda suka san hadisi suka san addini sun san fushin Allah ya kawo su. Fushi ne na Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Yanzu irin fitsara da ake a arewacin Najeriya na 'yan mata bai kai Allah ya jarabe mu ba? Bai kai, wannan kadai bai isa ba, da samari bai kai ba. Bukukuwa da ake mutum nan suka saurari a cikin Abuja suke biki su yi walima, duk aure sai dai a je a haɗa maza da mata a yi a kaza Mother's Night a kaza, duk an manta da addini abin da ya karantar. Jin daɗin duniya sa mutane sun manta dokokin Allah subhanahu wataala a cikin auratayya da zamantakewa da komai da komai. Wani zai zauna duk shekara 'yan sasa sun je holiday, su tafi Dubai ne, sun tafi Ingila ne, an tafi Paris ne, an tafi US ne, amma bai koya musu je su yi umra su bauta Allah subhanahu wata'ala ba. Ita ce rayuwar da ake ciki a yanzu. Ina dai Abuja na sha samun gayyatan aure, amma bayan aure mutum ne ya ce maka ga gayyatan walima da Allah a zo a ci abincin walima. Mu tambayi kanmu, ko naka ko na 'ya'yanka. Ka ɗauki littafin adabu zifaf, sayyidina Ali radiyallahu an zai auri na Fatima radiyallahu anha, annabi ya ce masa la budda lil aris min walimatin, zan baka yata amma dole sai kayi walima, dole ne sai kayi. Shi mai bada yare yake bada wannan condition din, amma yau wa yake tunanin wannan? Na tambayi kaina sai in tsawon lokaci ce muka a garin nan ba a walima ne? Ka je gaggayyata a ce ga akwai walima a wuri kaza, mu ƙayata ta, in ɗan duniya ya je kama wuri mai kyau ya sa aka ci aya aka watsi, mu kuma sai mu shirya walima lafiyayya. Ka gayyaci ladadin masallacinku, limamin masallacinku, masu hidiman masallaci, direban ka ne, kowa ya zo ya ci kaji ya goge wuya. Haka ake to, amma yanzu mutum nawa ke yi? Sabon Allah a bikin aure kada ya isa ga ito wani fushin Allah subhanahu wata'ala, shi kada ya isa. Kaga pre-wedding pictures kawai in ka gani ya isa. Mutum bai auri yarinya ba, ta hau kan cinyarsa ta zauna, kuma a yi kalanda har a kai gidan baban aje, kuma uban ya kalla ya yi murmushi ya wuce. Allah wadan naka ya lalace, Allah wadan naka ya lalace. Shi ya kalla bai fa aure ba, daura auren ba fa, amma tana zaune akan cinyan wani, wai sun yi hoto, wai za a yi kalandar aure ne, za a yi souvenir, kuma shi ya rija ji daɗin yaran yanzu. Shine the youth kenan, the youth kake ji.